da abu fa don muna son a dora shi yawa. Assalamu alaikum. Yawa, malam da Allah me yake tun cewa ya faru a wannan wurin? To gaskiya abin da ke faruwa a gurbi da kewayenta wato misalin karfe 5 dai mun ji tahowa helikwafta bayan lokacin da ya sabka a kuka mai zuma ya aje su ba a minti 5 ba da shigo wasu gari suka buɗe wuta a cikin garin. Amma dai da ikon Allah kuma ya kare mu da tsaron shi sun halban mana akalla mutum 10 yanzu ga su anan cikin asibiti kuma wasu ma an rasa yanzu suna ina sai mun koma mun bincika mu gane suna ina yanzu abinda safiya ta yi. Kamar karfe nawa suka shigo garin ku ne? To sun shigo misalin karfe 5 ne sun kuma fita misalin sun dauki akalla awa 2 suna operation a cikin garin Gurbi kuma sun bi house to house a cikin garin Gurbi duk inda dabba take sun bi sun ɗauko ta sun kuma tafi da ita. Bayan sun zo bakin Gulbi sun kona mota akalla za ta kai kwara 10, akwai gob 3 akwai siyana sannan akwai gob 1 gaba ɗaya dai duka sun kone su, akwai kuma akwai kura. Sannan jirgin ko kun ga kalar shi kuwa? Lalle wannan jirgi mun ga kalar shi helicopter ne kuma tsanwa ne. Kuma ya sauka cikin gari ko kuma bayan gari? Kuma ya sauka ne a bayan gari daidai bayan kuka mai zuma ya sauka gehen Gulbi. Kuma muna da confidence cewa in yanzu za a je za mu nuna inda wannan jirgin ya sabka saboda ga inda ya sabka din. Sannan ko shiga bajin harbi. Sannan bayan da sabka shi ne shi jirgin kanshi da sabka shi suka fara wannan halbin. Lokacin da muka tare su ta yamma sai suka keɓa sai suka bi wata hanya da ake cewa hanya gidan ta arewa hanya gidan Sali sai suka shigo mu ta makaranta. Kamar garuruwa na aka yi takin ne? So gaskiya yanzu mu ba mu iya gane garuruwan da suka yi atakin saboda rashin network da ke akwai. Mun ji labarin kamar an can atakin din Yakuka. To sun yi atakin din Yakuka saboda kada su kawo mana dauki, sun yi atakin din gidan Dan Malam kada su kawo mana dauki, sun yi atakin din gidan Ibran su ma kada su kawo mana dauki, kuma sun yi atakin din Makera domin su ma kada su kawo mana dauki. Daga cikin waɗanda suka kawo daukin nan ne daga 'yan Makera an halbi mutum 2 yanzu haka ga su nan, an halbi wani a ciki hanjin shi a waje aka zo da shi a nan General Hospital. Kannan kuma sun halbi wani a kahwada sun karya shi, yanzu a maganar da ake gaya nan za a wuce da shi Medical Center Katsina. Allah ya sauke. Wani kira zaka ma gwamnati? To ni yanzu ina yi ma gwamnati, to a yanzu ban ma san me zan ce ba tsakaninmu da gwamnati, sai dai in ce ubangiji Allah ya mana sakayya a bisa wannan abun da take yi. In kuma mai shiryuwa ce Allah ya kabo da hankalinta ta gane gaskiya wannan abun da ake matalaka ana cin zarayin shi ne, ana kuma wulakanta mu, kuma su sani cewa Allah zai mana hisabi tsakaninmu da su a gobe kiyama dan Allah baya mantuwa. To masha Allah. To ni iya abun da zan ce kenan. Sunana Anas Abdullahi daga wani gari? Gurbi. Okay. Bayan ni mai bayanin farko sunana Mujahid Sanusi Imrana. Ya sunan kamala? Anas Abdullahi Gurbi. Cikin garin Gurbi kake dama? Insha Allah. Me yake tunanin ya faru yau? To abin da ya faru a lokacin muna hilan kwallo. Sai jirgin nan sai ya zo. Da ya zo ya fito daga yamma bayan ya je ya sauka nan yamma da garinmu. To ya taso yana ƙasa-ƙasa ya zo gefen hilin kwallonmu. A lokacin sai na ce ma mutane wannan jirgin wanda ke kawo ma hilani ai abin nan ne makamai, saboda haka kuma tashi hilin kwallon nan akwai matsala. Bayan mutane sun ji magana ta an tashi za mu tafi gida, mun tafi ban shiga gida ba sai aka kama halbi, sai na ɗauko bindiga ta mai halbi guda na fito na zo na yi fesin ɗinsu na ga mutanen sun yawa, sai na zo na halbi ɗaya na yadda ta sai na ruga. To lokacin da na taho gida na taho ne zan yi gabas, sun riga sun zagaye ko'ina, wajen Gulbi ne kawai ba su rufe ba, sai muka hau Gulbi muka ruga. Yanzu dai a takaice ba mu iya gane mutum nawa suka kashe, sakamakon babu wanda ya isa yanzu ya je garin ya duba cewar mutum nawa aka kashe, sai dai ba mu sani ba ko sun ɗauki mata ko sun ɗauki yara ko sun kashe mutane ne mata da maza ba mu sani ba. Sai abin da safiya ta yi sai abin da safiya ta yi. To Allah ya sauke. Amin. Sannan muna ƙara kira ga gwamnati, mutane suka zaɓe ta, idan tana mulki don Allah ko kuma don mutanen, to ta ji tsoron Allah, Allah zai mana hisabi ranar da muka mutu. Idan kuma ba al'umma take mulki ba,
to ta hito hili ta gaya mana mutane sai su san yadda za su yi. Mu dai mun kai karanta ga Allah ga wannan abu da aka yi mana. Allah ya saka mana. Allah ya sauke.